Bismillahirrahmanirrahim. Ya himmati sheikh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wa tali bi nazarati tati lana fi safari. Lale lale maikin mu barka barka maikina. Lale lale maikin mu barka barka maikina. Bismillah tabarakai na safar kun yabo na kai kake bandig dama har na tsaro fa yabo na baituka zan wada dan amina tunabi na rabbana ƙara fahimta har na tsaro fa yabo na. Lale lale maikin barka barka maikina. Rabbana kai ta salati gun saman zanka nabi na sada ahlai da sahabai sun rike sansanabi na har da mata shirfa sun rike san manzo na auliya ban mancewa sun rike san manzon mu. Lale lale maikin barka barka maikina. Shehu tijjani sannan ka duk lamari na bi ka shehu jilani kai mana rike san mai san ka shehu baye barhama duk tsanani na bi ka gaisuwa shehu ma'azu ya rike san manzo na. Lale lale maikin barka barka maikina. Shehu abul fituhi duk lamari sai da kai ne shak usmana sai tuni fa fita ni muje ni shehu mai hula na wani da sanku na ka gane shehu malam rabi'u ya rike san manzo na. Lale lale maikin barka barka maikina. Baba na shehu halifa kai mun komai na gode abana abban hafsa har halifa din nan ne komai kayo mana shine dan ma'aiki din nan dai Allah ya kara tsare ka dan ma'aiki manzo na. Lale lale maikin barka barka maikina. Ni idan za na wuce da zan tsaya in yo burki in fada ayi salati kun saman zan kama aiki sada alai da sahabai sun rike san sama aiki auliya ban mancewa sun rike san ma'aikin mu. Lale lale maikin barka barka maikina. Assalamu alaika ya abul fatihul khairi a rike san mahmudu maganin duk wani shari mai isa kogon Allah kan ka bana in kare mai zargi wankai ke ne na rike kaman zamu. Lale lale maikin barka barka maikina. Ya sirrin san asan Allah kan ka ba wani bayani sai da ka zo asan Allah duk halittu muka gane me isa kogon Allah kan ka ba wani bayani kai daya a daya ne na rike ka maikin mu. Lale lale maikin barka barka maikina. Lale lale maikin barka barka maikina. Duk halittu sai mu tashi mi radiya da zuwansa kama mun zo mi layi kowa an ko ai yasa dan ma'aiki ne yansa kowa ya bara gidansa ai mu dan sirrul kamali na rike kama aikin mu. Lale lale maikin barka barka maikina. Ai a ranar saukar sana da alkhairi a samu shi yasa duk mazaje ai a ranan a samu dan isar hasken nasa shi yasa komai a samu ai nurin nuri kai ne na rike kaman samu. Lale lale maikin barka barka maikina. Duk yabo na fa batula dole ne in sanyo ki ya umin Hassan Husaini kan kini ban yin shaki ke kizo an nuri ya ki tsaya ki shani ki ya gurin da hama aiki na rike ya ga manzon mu. Lale lale maikin barka barka maikina. Dukkanin masu bayani sun ga zaga na girman ka ai Allah nan da yayo ka shi ya san ai matsayin ka ya sirrin diwani ne har da jami'a madauka ainihin rahmatu kai ne na rike ka maikin mu. Lale lale maikin barka barka maikina. Sare man wazir gawani wakta zikir agani wal min bir lisani wasla maktubin dinani wal malahi wal magani min
kirani an wabani kullu ziwai kasarabi wabdiru halil ma'ani lale lale maikin barka barka maikina aina ha'il haka haƙi taliyar zab almasani fi sifati zatul haka rutbatul laysa lisani fawa maktumul baraya qabla takwiril makani barazat hadarat laha qabla takwiril makani lale lale maikin barka barka maikina alhamdulillah tabara godiya gunka na nuna dan kwakwai kan mana da hamar na radiya mun nuna ran auta yau ni murna ko gata na nuna shukuran layi kasiran ni na bi ka maikin mu lale lale maikin mu barka barka maikina hutu ba kan yabo na babu dadi sai dole sai da kuma babu basira ai akai na kuma lallai ai yaran auta shine wanda yayi wakar lallai yan zawiyan shagalifa Allah kare shi kuma azu lale lale maikin mu barka barka maikina lale lale maikin mu barka da zuwa maikin mu barka da isowa namu barka da zuwa gatan mu barka da zuwa jasadin mu barka da zuwa tagaman mu barka da zuwa garkuwan mu barka da zuwa hasken mu barka da zuwa jasadin mu barka da zuwa jigon mu barka da zuwa gadaran barka da zuwa annabin mu barka da zuwa neman mu barka da zuwa samun mu kai ne jigon iyayen mu kai ne jasadi na ruhin mu kai ne aika so aka ji mu kai ne aika so aka gan mu kai ne aika so aka yi mu kai ne aika so aka ba mu kai ne ummati ka kira mu kai ne aika jura halin mu ina bi ka maikin mu lale lale maikin mu barka barka maikina sunan wanda ya yaban nan Abdul yaran auta ne dan zawiyan shalifa ai uba na ne ko gane na garin ka yarda ne zawiyan shehu ma'azu ai salisu ne uba na ina bi ka maikin mu lale lale maikin mu barka barka maikina rabbana kai ta salati adadin duka halitta kun saman zan kama aiki wanda shi ne ka dauka har da mata shirafa wa har ahalin sadaka Fatima babu kamar ta na bi ta ya ga manzon mu lale lale maikin mu barka barka maikina daga yaran auta ka yarda dan zawiyan shaka yahuza malami radiyallahu ta'ala Allah kara masa kaunar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi